Fim na farko mai suna Tsamari, na biyu kuma mai suna Ƙwarin Gwiwa, tare da manyan fina-finai kamar haka. Dukkan wannan fina-finan mutum kan iya samun su ta hanyar ɗauko wannan namba ya mana magana ta WhatsApp kuma dai Telegram domin shafe dukkanin kallon fina-finan Indiya masu matuƙar kyau wanda suka fita a satin nan, satin gaba, satin da ya wuce. Dukkanin fina-finan da kake nema insha Allahu za ka iya samun su a wajenmu, za ka iya samun su a wajenmu ta hanyar yi mana magana kaɗai ta WhatsApp kuma Telegram. Wato muna da tsarika na group VIP, regular group da kuma haɗaɗɗai. Wato wanda suke turi da kuma wanda suke kalla domin jin daɗi da kuma nishaɗin kansu, da kuma wanda suke waje a Najeriya. Wato wanda irin waɗanda suke Libya, Niger, Ghana, Mali, dukkanin wani mai jin harshen Hausa wanda ke sha'awar kallon Indiya. Sa'annan wannan tallan namu ya je zuwa gare shi, ya sauya da wannan namba domin yi mana magana domin shirya kallon fina-finan da ke buƙata masu daɗi kamar haka. Wannan fim na farko na fim mai suna Manjagara, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin manyan fina-finan da su fita al'ada. Ga su nan birjik. Ba ma su ba, akwai tarin fina-finai irin su Bagheera ɗan Indiya da sauran dai wasu masu kyau sosai ba ɗan kaɗan ba. Akwai wa'inda suka fita a satikan da ya gabata da kuma wanda za su fita a satikan nan. Wannan fim mai suna Ƙwarin Gwiwa ɗaya ne daga cikin fim ɗin babban jarumi wato Rajinikanth, wanda yana ɗaya daga cikin fina-finan da ya yi a cikin wannan shekara ta 2024. Bayan su Jela, bayan su fim ɗin Mafarauci, ga wannan fim mai suna Ƙwarin Gwiwa. Na san dukkanin fina-finan shi kun ji daɗin kallon su. Wa'inda ma muna sa ran cewa za ku ji daɗin kallon su. Da Tsamari, Ƙwarin Gwiwa, su Manjagara, al'ada, su ga su nan birjik kamanni like fina-finai masu matuƙar kyau wanda za su fita a cikin wannan sati, wato a yau Lahadi, Sunday kenan. A yau za su saki fina-finai masu kyau sosai ba ɗan kaɗan ba. Sa'annan bayan su akwai wanda suka gabata suma masu matuƙar kyau sosai ba ɗan kaɗan ba, inda ba kwa tsammani.